من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yau daya ga watan Ramadan bayan shekarar hijira 1442 wacce ta yi da 13 ga watan hudu shekarar 2021. Hakika kasancewa ta a wannan masallaci a wannan rana a wannan wata a wannan shekara a halin yanzu ya biyo bayan wasu dalilai ne manya-manya wanda suka jawo har na zo wannan guri don na gabatar da tafsiri a bisa wakilci na babban malam Muhammad Musa Abubakar wanda ya tafiya tare da iyalansa zuwa ƙasar Misra don a duba lafiyarsu. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya dawo da su lafiya, ita kuma Allah ya ba ta lafiya, duk wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya saboda ibada masu ibada a wannan wata. A duk lokacin da malam ya dawo kujerarsa dama shi ne mai kujerar ne rubo ne. Sannan dalili na biyu masallacin da'awa a kowane bawan Allah Alhaji Suleiman ya zo yana kawata shi to yadda yake kokarin kawata masallacin da ya masa kulliya da ya masa ado, Allah ya kyautata rayuwarsa, ya kyautata bayansa, ya hasa kabarinsa don ya mutu da ba shi aljanna mafi alkhairi. Mu kuma kana karatu a masallaci shi kuma wani a can cikin AC zai ce ka da masallacin a canza sababbi a sanya mun AC, kana lada kana aikin ibada shi ya da a ce mutane sun gane wannan hikima da a nemi kuɗi don Allah don kuma a kashe a hanyar Allah. Ka je ka nemi kuɗi don Allah kuma kashe a hanyar Allah wanda ita ce aljanna. Tabbas wanda Allah bai bashi Allah to amma tabbas ne inda ya san muhimmancin kuɗinsa da shi zai sayi aljanna to lallai man dalla da yuqulu Allah qadran hasanan fa yudha'ifu lahu ad'afan kathira. Wani ne zai ba Allah bashi? Da dukiya ake ba Allah bashi. Dan kana da dukiya tabbas ka san muhimmancin da ka shiga aljanna insha Allah. Wanda ba da shi sai da roki Allah dai Allah ba mu. Shine malamai suke ce al-ghibta. Idan ce ghibta ka roki Allah, Allah ya ban kudi irin na wani, na aikin alkhairi irin na wani. Ko Allah ba wani ilimi ka ce Allah ilimi irin na wani, aikin ilimi da sa da shi irin na wani. Wannan abu ne mai kyau wanda ake so bayan su kula da shi. A farkon share fage na wannan karatu, farkon wannan azumi za mu su malai karanta ayoyi guda 2 ko 3 da suke magana akan watan azumin Ramadan a cikin suratul Baqara. Malai karanta mu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. أو كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بارك الله فيك على ساعة الخير. wannan ayoyi sun ƙara mana allura don bude idanun mu barka mu san halin da muke ciki na wannan shekara na wannan yanayi na watan azumin Ramadan wanda ya wata mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala mu tuna ni'imar da Allah ya mana a bisa wannan yanayi na watan Ramadan wanda bara yanzu muna cikin gida an kukule mu an mana lockdown ba da ma fito sai a bisa lalura ba a samun damar tafsiri babu sallar tarawih sai dai a guraren da ba sa jin magana a wasu lokunan nasu an yi amma irin wannan gurare da dama sun rasu Allah ya ɗauki rayukansu a bisa dalilin corona ko kuma wani abu daban ko kuma Allah ya kama wannan lokaci lallai ya wajen mutum ya gode wa Allah kamata mutum ya tsada hawaye idan ka daga ido ka kalli wannan Ramadan ya kewo kana na gode Allah tabaraka wa ta'ala. Sau da hadisi ya tabbata wanda Imam Albani ya yi tashi a cikin Sahih Ibn Majah wanda wasu mutane guda uku biyu suka yi shahada a filin yaki ɗaya su kuma bai samu damar shahada can falalar shahada ya koma a gidansa ya mutu a kan garinsa yadda sahabbai da sani wanda ya mutu a filin daga ya fi wanda ya mutu a kan garinsa sau su shahidai ne amma sai aka yi mafarki aka gan shi ne a gaba su kuma a bayansa shi ne a gaba a aljanna su kuma suna bayansa suka gama ake sallallahu alaihi wasallam ga abin da muka gani wani da ya mutu a kan ganinsa ya fi wanda mutane a gaban su guda biyu shahidai falala a wajen Allah tabaraka wa ta'ala masu mai cewa a wurin salata kana wakala shin wani bai samu damar yayi sallah kada da kaza bane suka ce yayi wai sai shahida ramadan fa samahu shin bai halarci wannan azumin ramadan bane kuma ya azumce shi suka ce ki yace wallazi nafsi bi yadi na rantsa da wanda rai na ke hannunsa Allah tabaraka wa ta'ala tsakaninsa da su kamar bai da sama falala watan azumi to ashe mu da muka samu kanmu a wannan lokaci za mu iya shallake waɗanda suka samu shahada saboda ake kai to ashe dama Allah ya ba mu da lewa jaba mu gode masa falan shakartu la azidannakum in muna gode wa Allah Allah zai ƙara mana wala in kafartum inna azabi lashadid kuma yanzu har da muke ciki sai dai Allah ya mana afuwa amma muna kafirce masa muna kafirce ne mu Allah tabaraka wa ta'ala sai dai Allah mana afuwa Allah ya yafe mana Allah mana ni'ima kala ni'imar numfashi ni'imar da za ka sa ba ki da cewa tattalin arziki yayi kasa kuma yin hawa farashi ɗan kasuwa sun daga farashin su ga zafin rana amma ni'imar da Allah ya muke rayuwa wa yata kuma ni'matullahi la tuhsuha bila haddin bila adad to lalle mutum ya ce alhamdulillah fadin alhamdulillah tamlau ma baina samai wal ardh kana zamanan zaka samu lada ninkin barki amma bakin mu sai yi zuciyar mu ta kushe shi din ya zo da hankalin mu to lalle bai kamata mu manta da ni'imar da Allah ya mana ba fa bi ayi ala rabbikuma tukadiban shin da ni'imar Allah muke kafircewa muna kafirce masa ba mu gode masa wani ne ita da safe yake istighfari yake tasbihi yake addu'a yake nafilfili dan Allah ya ba shi da dama suna mantawa da kuma kadiban bai kamata
mu karyata neman Allah. Wannan ayoyi sun tuna mana watan azumi. Watan azumi wata ne free of charge, in lafazin ya dace. Free of charge zaka shiga aljanna. Kana miƙe kanka zaka shiga aljanna. Kana kashi dai zaka shiga aljanna. Insha Allah kana bacci ma zaka shiga aljanna. Saboda kai bacci dan ka huta kai ita ka tashi ka yawan laili lada ne. Kai bacci dan ka huta ka je kai aikin alkhairi lada ne. Kai ibadar mai ibada na azumi cikin lada ke kudin shi. Da azumin a bakin ka kuma ka sha ruwa lada ne. Daga cikin fa'idar wani azumi ga mumini zan kawo wasu kaɗan daga ciki, wanda idan aka ba wa kowa kirga falalar azumi zai kirga abubuwa masu ɗumbin yawa. Watan azumi wata na shiga aljanna. Kana son shiga aljanna, kula da watan azumi. Kula da azumi, bakin ka yi azumi, ba kai ba zaki, ba kula, ba ƙarya. Kula da idan ka da ga haram, ya masu manyan waya, masu zindama zuba wayoyi mai shiga sama da ƙasa, a ji tsoron Allah akan wani. A ji tsoron Allah. San masu kasuwanci, masu yawo a bakin titi, mata suna wucewa tsirara a idan ka yi azumi. Kunne ya azumi, alhamdulillah. Kusa da mu akwai wani yaro da yake kunna mana FM. Yau sai jawo wannan alƙur'ani na ce alhamdulillah. Watan azumi ya fara tasiri. To amma tsoron da ake ana yin sallah shi ne sake koma FM da su. Wani al'ada mutane ce, kuma wani al'adar cewa kuma alamar mutum cewa lallai ba karɓe ba da su. Duk mutumin da yake wani aiki da azumi ya zo dena, da azumi ya koma ruwa, to shi ma ya san ibadarsa in ta koma. Sannan jikinka ya yi azumi, zuciyarka ta yi azumi, to insha Allah ka samu wannan, ka samu shiga aljanna bi idnillah. Watan azumi daga cikin watanni masu farala shine watan rahma, watan gafira, watan inta da dauta, kai wata ne na sira na rabau, wata ne wanda yake ya da karamci. Shi kansa ya zo da kyauta da rahamarsa, duk da cewa akwai zafin rana. Lafazin ramadan min ramda, ar-ramda shine hot season, tsananin zafi, garjin rana. Kuma yi kuma Allah an daɗe ana samun irin wannan lokaci a wata azumi. Sai na Ali radiyallahu ta'ala ya kasance yana son abu da yin azumi a lokacin garjin rana, da kuma yin lokacin tsananin sanyi, lokacin da za a ga mutane suna shafin kulera lokacin alwala idan ana sanyi. Mai kunyi uku sai biyu ko ya da kuma ɗayar ta yi wata inda ake so ba. Amma mutum ya azumi ga garjin rana da jarumi wanda zuciya suka da imani Allah ka samu a ciki. Watan azumi wata ne wanda yake ya cika da baye-baye, kana baka ko ita bani ko ne ta baka, haka ake, ko ai ta bamu ko ita ba su, duk mu ne. Haka mu in ma kai ta bayarwa ko kullum kai za a bawa, ko kai ne mai bayarwa ko kuma bayar a baka. To abin da fa alkhairi ka zama kai ne mai bayarwa ko ne shi, ka zama za ka bayar, mutane za su karba. Watan azumi wata ne na saraka, ko da bangaren dabino ka samu bayar alkhairi. Ballantana ka dinka bayan sallah, ballantana ka so wanda ka nan sallah, ballantana wani kai masa abinci gidansa wanda ba shi da shi, wannan alkhairi ne babba. Watan azumi wata ne na tausaya al'umma. Akwai tausayi da wanda baya sadaka yana yi, wanda baya tausayi talaka yana yi. Za wanda baya fito ya fito sallah, wanda baya bada abin sharwa yana bayarwa. Azumi ya tausasa zuciyarsa. Watan azumi wata ne silatul rahim, sada zumunci. Za a buga gwagwarbanci ya kumba wanci, babbawa ne kawowa ne an masa text barka da azumi, wanda ka daɗe baka yi masa text baka masa text, wanda ka daɗe baka buga masa ba ka buga masa ba. Kawai sa'in ma har ka nasa Kano ake da kafa ake zuwa ake sa zumunci. Watan azumi wata ne na alkhairai da yawa, wanda ba wata rana ba ta sai malabu da sun zo da ce ya baghi alkhairi aqbil, ya mai neman alkhairi musu, mai neman alkhairi musu kusa, wato bai san shiga aljanna kenan. Sannan ya ce ya baghi shari aksir, ya kai mai neman shari ta wuce nesa, ba kai ba rahama Allah ya shi. Watan azumi wata ne na haɗa kan al'ummar musulmi. Idan wani tafsiri bai ba mu aya ba da misali, sallar tarawih da ba mu misali, za mu ga yadda ake haɗa sallar tarawih ya ɗan goyi da dama. Wani sa'in masallaci baya cika, a lokacin masallaci ya cika da basa, kuma za a sa'in ga tsananin zafi ko a wuta a haƙuri, masu butula su kunna, masu kendar su kunna,
sai a yi sallar nan saboda an samu haɗin kai da mawadda abin da ake so kenan. Watan azumi wata ne na samun riba, ka ba da Allah kasiran. Za ka ji wani juma'a cewa ba zai ba da kaɗan Allah ya bashi kasiran, ka ba da kalilan Allah ya ba da kasiran. Yana nufi ka ba shi kaɗan Allah ya baka da yawa. To a watan azumi Allah yana haka, bai da hakan Allah ne. Allah yana yanka lada zuwa 70,000 70,000 zuwa ata'afin mudha'afa, zuwa ninkin ba ninkin, ba wanda ya san adadin sai Allah ta baraka ta'ala. Watan azumi watan alkhairi, watan da ake ninninka lada, watan lailatul qadri, wata ne wanda ake buɗe kofin aljanna dan masu aikin alkhairi su ci mara jami'in aiki. Wata ne da ake rufe kofi na jahannam alkashin da jahannam dan mutum kai aikin da zai shiga nan. Wata ne da ake daddaure aljanu ash-shayatin auran marada. Maridi shine aljannin da Allah ba shi kudura da ikon da wani aljannin ba shi da shi, ta hanyar sihiri ko ta hanyar gudun su kamar iska, ko kuma rikida da sirfan aljanni ko mutum ko wata dabba zai cutar da adam da irinta, ko kuma akwai irin aljannin suke bugin jirgin sama. Haka jirgin sama ya da wani dan hanci baki haka sun sa masa electric shock ne, duk inda aljanni zo zai shokin ɗinsa. Saboda aljanni daga ya gan shi a sama sai ya kaɗe shi. To haka aljanni na kaɗe jirage a sama aiki ya lalace. To dan adam ya da maganin da ya fi wannan electric shock. Ayatul kursi da ta'widi da koma ga Allah. In ka da ayatul kursi ba ka ba shi da ba ka ba ni. Ka ta'widi a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, insha Allah ba ka ba shi da. Ka kawo ta zuciyarka ka cika ta da imani, to insha Allah shaitan bai da iko shiga ciki. Watan azumi wata ne wanda ya zama makaranta, jami'a ce ta koyi ilimi, ta koyi imani da tausaya wa juna, mahabba fillah, soyayya ga juna, ka tuna an waka dan Allah. Hakika watan azumi ya nuna mai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da sahabbansa, kai yana zama makaranta ta ɗaukar ilimi kala musamman ta hanyar tafsiri ko kamar su. Wannan shine a takaice gaba bayani a cikin wanda a cikin karatu za mu dora a yau insha Allah. A tafsiri za mu ki ayu ba kacal bace, na ga lokacin ya faru dama awa ɗaya ne, mun da rabi zuwa 5 da rabi insha Allah za mu tashi. Saboda idan lokaci yayi ko da ban gama ba sai mu haka, saboda tabbas ni a fahimta ta watan azumi da ba dan bakake bane sai na ce kowa ya tada karatunsa a tattar da alƙur'ani shine har magabata. Imam Malik bin Anas ya kasance da watan azumi ya zo sai rufe littafin hadisi sai da ko Qur'ani, haka duk magabata inda ka iya fitar da akwai bayan Allah da aya haddar garin Allah ya waye maimaitawa suke ta yi. Idan ka yi aya da ita maimaitawa, to amma sai aka ce mu babbako ne ba ma jin larabci bai bayi, sai an fassara mana. Ba suka ce me amfanin karatu ba fahimta, sai aka ce ai tafsiri. To tunda za a yi tafsirin, to awa ɗaya yayi ka je ka ta karatu. Akwai wanda ya sauke Qur'ani a sadiya, akwai mai saukewa a kwana 5, akwai mai saukewa a kwana 3, akwai mai saukewa a kwana 2. To kai ina kake? Idan ka sauke a wata kayi, to kada kai da azumi zo baka cikin masu sauka. Ba wajibi bane ka dole ba, amma idan kai saboda wata azumi menene wata alqur'ani shahru ramadan alladhi unzila fihi alqur'an, ina kake ga qur'ani ya zo a wasa za a baka baya, to kada kai da baka baya. Allah ya sa mu dace. laysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum fa idha afadtum min arafatin fadhkuru Allah 'inda al-mash'ar al-haram واذكروا كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور aya ta
198 a cikin suratul baqara aya ta 198 da 99 su za mu ɗauka a cikin suratul baqara wanda suke magana akan aikin haji. Matsala aikin haji matsala ce mai muhimmanci kwai da gaske, wanda za mu ga Alƙur'ani musamman wannan suratul baqara ta bada fejijjika wajen bayani game da aikin haji, tun daga faɗin su tabaraka wa ta'ala alhajju ashhurun ma'lumat wa man farada fihi alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Alhajj min sha'irillah, alamomi ne wanda ake san Allah tabaraka wa ta'ala, ake san girman sa, ake jinjina masa, ake bansa. Tabbas idan ka je aikin haji ka cika shiga addinin musulunci gaba ki daya. Wani yake cewa yanzu da aikin haji zama miliyan da yan kai to ba su cika shiga musulunci ba kenan. To Allah ya ga zuciyarka da ka da dama, musamman a yanzu da ka samu kanmu cikin wannan annoba ta COVID-19, wato ba da ma ka fice ma sai an maka allurar rigakafi, sannan sai an tabbatar ba ka ita, sannan kuma da bane in ka nemi bizan ma a baka, kuma ba a san a yi cunkoso. A ga wannan musiba ce ba. Masalam ya yi gaskiya ku je aikin haji tun kan a hana, to ga so ake a hana mu. Idan ba ka cikin wanda kake so a danna maka wannan allurar, tun yanzu allurar ma take jin bayani yanzu an ce wanda allurar ma a daina bayarwa a Najeriya, a tsaya haka. Wanda aka yi na farko sai an kara musu ta biyu to haka aka yi musu ta biyu, mu za mu zara ido mu ga me zai kasance. Akwai bayani da yanzu wata mata wanda ba na so na yaɗa shi, amma maganar tabbas ya kamata a ce ka ji magana karshen abin da ta faɗa ba ta hujjojinta ba, amma cewa ta yi duk mutumin da aka masa wannan vaccination din ya kara 70 to sani ba zai kara shekara 2 sannan wanda bai kai shekara 70 ba aka masa kamar an rufe shekarun haihuwarsa. To dama mu yana wajen Allah, ranar tana wajen Allah ba, amma dai irin wannan allura da ta fito daga hannun abokan gaban addinin musulunci, makiya Allah da ma'aiki sa sanar, to lallai akwai hadari. Karbi kamar kai ne kake cikin ruwa ya ciyo shi, sai ga abokin gaban ka ya baka takobi, kada ka ba gwara ka mutu akan abokin gaban ka ya cici ka. Maka wannan musiba ce ba ya Allah ke shehu da irin wannan musiba. Saboda wannan ayoyi sai bayani akan aikin haji, wanda za mu karanta mu ji me Allah yake faɗa game da wannan amari. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. lallai babu da junaha, babu laifi gare ku, babu da zunubi, an tabahu fadlan min rabbikum, da ku nemi falalar ubangijin, ku nemi arzikin ubangijin. Fa idza afattum min arafatin, idan kuka dawo daga arafa, shine asalin kalmar afada wato faranyowa ko gangarowa. Min arafatin barkullaha inda al-mash'ar al-haram, babbaci Allah a buri da aka sani da suna mash'ar al-haram, wanda waje ne za mu yi bayani kansa insha Allah. Sannan wadkuru ku sake ambatan Allah, ambaci ambatan Allah sau biyu sau da girman Allah tabaraka wa ta'ala, ku ambace shi kama hadaku, kuma da Allah ya shirya da ku, wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, ko da yake kun kasance da kafin wannan lokaci kun kasance da cikin batatu. Wannan ana magana da kafirin Makka. Kuma aqidu min haythu afad nas wa astaghfirullah. Sannan idan kun gangaro daga Muzdalifa, ku gangaro da jama'u suke gangarwa. Anas sune da suka zo a mutanen Makka ba. Astaghfirullah, ku sake fara ubangiji, Allah ghafurur rahim. Hakika Allah shine mai gafara ko mai rahama. Idan muka duba wannan ayoyi guda biyu, muka dauki ta farko, za mu ga farsa laisa alaikum junahun an tabtahu fi ta'wili masdar al-awwal ay ibtigha, laysa alaykum junahun ibtigha fadl bi fadl, wannan lafz tabtahu shi khalayya khalayya. Sannan min rabbikum shubhi jumla ko jaru majrur. Fa idza afattum, nan idza malamai suka ce idza fujaiyya, wato wacce take zuwa faj'a. Min arafatin, nan arafa za mu ga an mata tanwini, wanda za mu bayani akan iramanta. Fadkurullah inda al-mash'ar al-haram. Al-mash'ar aka sifa da sifa al-haram,
wato guri ne mai hurumi mai martaba. Sannan wadhkuru ad-damir ya'udu ila Allah, ku ambaci Allah yana kuma zuwa ga Allah. Kaf litashbih, kama kaf ta kafa misali ce, kama hadaku, kama yadda ya shaida ku. wa kuntum in ajabiyatu kuntum qabla al-dhalin, wasu ke hadi bi ma'ana wa kuntum, kun kasance, wasu ce in bi ma'ana ma za'ida ce, ai wa kuntum kun kasance a baya min qablihi la min ad-dhalin. to idan muka dauki wannan aya zai kyau duba mu san sababin nuzul. Hakika daga cikin abin da ke fitar da mutane, mutum ya ki aya kawai ya dire ta yadda yake so. To amma da za mu koma littattafan tafsiri mu ji asalin ayar ma akan mai ta sauka. Sau da an samu su jama'u suna ɗaukar ayoyin da Allah saukar akan kafirai wanda ba sa sallah, kafirai da suke bautawa gumaka su ɗora musulmi. A ga wannan halaka ce, rashin sanin fikihun addini, rashin sanin ilimin tafsir. Ya an taɓa aya ce Allah saukar da ita ke bulala wa kafirai ba, ta ɗora ta kan ɗan mai sallah, wannan kuskure ne ba bai dace ba. Imam Bukhari a cikin sahihinsa hadisi mai lamba 4519 قال حدثنا محمد قال أخبرني ابن عيينة عن عمرو بن عباس رضي الله تعالى عنه قال يجي كانت عكاظ ومجنة وذو المجاز أسواقا، وإن سنة كاسواني قد أعوذ لسك شهرة تن أزامن الجاهلية. مسمى عكاظ، سوق عكاظ wato kasuwa ce wacce laraba suke zuwa suke halartar lokacin dab da aikin haji, suke koyon sa kuma suke daukar labarai. Kai ka ce media ce, kai ka ce gidan jarida ce, kai ka ce gidan tv da ko gidan rediyo, wanda balaraban gabas da yamma da kudu arewa za su zo wannan kasuwar. Kowa ya faɗi labaransa, ya faɗi abin da yake da shi, ya faɗi irin fasaharsa. Duk da larabawa sun zo da guri daban-daban sai su kwashe ilimin, sai su barbaza shi a zuwa duniyar larabawa. sau da kawai nan kasuwanni sun kasance kasuwanni ne fil jahiliya, lokacin jahiliya. Fata'azzamu an yattajiru fil mawsim, sai kasance ba lokacin da ake cin kasuwa sai a lokacin aikin haji. A lokacin jahiliya sun san cewa lallai idan suka kasuwanci a lokacin aikin haji za su samu zunubi. Ta Allah su musu da wannan aya dan a samu at-takhfif, a samu ruksa, a samu rangwame. Laysa alaikum junahun, babu laifi a gare ku, babu zunubi, ba kai a gare ku an tabtabu fadlan min rabbikum, da ku ne fallan ubangiji. Mai jari ya sa jarinsa, mai kudi ya sai abin da ya sayar da samu riba. In ma ka sayar a take, ko ka sayar ko ka sayar ka kai shi ga ruku wanda ne wanda yake mai kyau, wanda mutane sun tabbatar da wannan. Sannan idan ka duba wannan aya, malamai sun samu sabani akan a yaushe ake nufi. Laisa alaikum junahun an tabaru fadlan min rabbikum, shin abu da shi ne ko sai lokacin haji? Wasu malamai suke cewa inna tafarruq al-hajj wa amalihi afdalu min al-ishtighal bil tijara. Hakika alhaji da yazo aikin haji ya shagaltu da abin da ya kawo shi aikin haji na dawabi da za a yi da ambatan Allah, shi ne masa alkhairi akan da zo da lodin kayan kasuwancin sa sai da dinga sayarwa. Hakika ya raba zuciyar su biyu, wato a samu alhaji guda biyu. Wannan alhaji bai zo da kayan kasuwanci ba, kawai ya zo aikin haji, ya bar iyayensa, ya bar masoyansa, ya bar dukiyarsa don Allah, ya zo don ya ga dakin Allah, ya kawo ziyara zuwa ga ubangiji baraka wa ta'ala. Shi wannan yace ba haka za a yi ba, ya dauko dukiyarsa rabi, yau da rabi ya zo da kayan sayarwa. Ga ibada wato nurun ala nur kenan, ga nurun lada ga kuma nur na kasuwanci. To da ya kasance wannan wani yafi malam sai da mutum da ya zuciya daya kawai Allah ya nufa, to hakika ya fi akan mutumin da duk da cewa babu laifi kai kasuwanci ka nemi arzikin ubangiji, to ma dai wannan mutum ya fi, saboda Allah ya ce laisa alaihim junah, wato da akwai zunubi sai aka ɗaukake zunubi, alama cewa lallai da wadda ɗauke zunubin ba ɗayan ya fi falalakin. Wasu malamai suna ganin wannan aya ta sauka ne a cikin wato mawsimul hajji kawai, a lokacin aikin hajji. Wato a wani lokaci kuma za ka yi samun zunubi, kamar yadda za mu samu waya wacce Ata ya rawaito daga Ibn Abbas annahu qala yake cewa laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, yace fi mawasimil hajj,
wani ayar aikinta a lokacin aikin haji ake yi, amma idan ba lokacin aikin haji ba wannan aya rangwamen baya ciki. imam Waki' ya rawaito قال حدثنا طلحة ابن عمرو الحضرمي عن عطاء عن ابن عباس انه كان يقول ليس عليكم جناح ان تبتغوا فضلا من ربكم ان في مواسم الحج. wato wannan aya rangwamen da Allah ya cire nabi ya ci ai mutum da ya lalai a lokacin da ake wannan lokacin da ke ba lokacin aikin haji ba. A bisa wannan ra'ayi Abdurrahman ya ce an ibn Uyayna an Abdullah ibn Abi Zaid. A bisa wannan fassara Imam Mujahid ya fassara da Sa'id ibn Jubair da Ikrima da Mansur ibn Mu'tamir Qatada da Ibrahim an-Nakhai da Rabi' ibn Anas wa ghayruhum daga cikin manyan wato salaf haka suka fassara wannan aya. To saboda wannan aya za ka isa ta inda malamai ka dora ba tare da ka sami gizo ba. Bi ma'ana ya halatta ya kai bawon Allah in ka je aikin haji ka tafi da uzurinka, in ma ka tafi da kaya da mutanen sun fara so kaya su kai Saudiya, to amma da ya kasance mutanen mu kasan mutanen mu sai a danga haka an gudu da kan zabo da kan mujiya abun ba kyau. Sai mu cuci balarabe, wato bai san balarabe shi ma ba, to akwai yansa kai su ɗauka balarabe sha ne wawa ne, su naushe shi su mangare shi su cuce shi. Akwai wanda suka cuci balarabe suka dawo nan ƙasar suka yi kuɗi, daga baya kuma shekara 10 kuma aka kama shi a nan. To ana wannan cutar sai su ce cuta ce za su ba shi ya aure aljana, ta ji shi baki bai aure aljana ba sai balarabe zai aure aljana. To akwai irin wannan, ko da abin da ba shi da kyau bai halatta kai ba, ko a kai na sama mai kyau na ƙasa ba shi da kyau, man gashana fa laysa minna. To sai hukumar Saudiya ta hana komai ma, har ta kai duk abin da zaka shigo da shi ba dama kai shi ƙasar Saudiya. To amma da don haka ba da an samu hanyar kasuwanci mai kyau, mutanen su ɗauko fata, suna buƙatar fatu a Saudiya, suna buƙatar gishiri a Saudiya, ala misali suna buƙatar abubuwa da dama. A ɗebo kayan su da kawo mana za mu amfana. Amma sai kasance mu da kanmu ka ɓata wannan hanya. To don mutum ya samu dama yana aiki a lokacin aikin haji babu laifi a kansa idan ya aikata. Fadinsa tabaraka wa ta'ala an tabtagu fadlan min rabbikum. Anan fadl an bashi a buɗe, malamai suka ce a risk, wani suka ce alkhair. To alkhairi a'ammu min a risk, ko kuma alkhair akhassu min ar-rizq, wato alkhair ya fi zama keɓantacce akan arziki. Sau da arziki zai zama na sharri ne, arziki zai kai mutum jahannama, ala kyashin da jahannama. Amma alkhairi wa kulluhu khair, duk alkhairi ne. To ka idan mutum ya samu dukiya lallai ya dinga shafa kanta, yana mata addu'a ya tuttufe ta, ba ta karu ba ta zama mai albarka. Amma wani duk sai mai yake mata tofe ta yake karu, ya ce ƙara yawa increase, ta karu profit. Amma ba shi ake nufi, mai aiso me kai masa addu'a Allah sun yi albarka a ciki, ya sun yi alkhairi a ciki. Sannan annan aka yi sinadin alfadul min rabbikum, ranar da ubangiji mu take, Allah ka nawa falalaka. Saboda haka mutum ya sani, ko da zaka je wajen wani ka ce wani ba na kaza, wani yi kaza, ka sani alfadul kulluhu bi yadillah, wala daga wajen Allah take. Ba za ka taba samun wani abu sai Allah ya nufa, ba wanda sai ya hana ka sai Allah ya ga dama. Sai ka to alfadul bi yadillah, falla a wajen Allah take. Yace min rabbikum, daga ubangiji aka wannan kaf lil jam'i na jama'a gaba kida al'umma. Allah shine ubangiji mu gaba daya. Fa idan afattum min arfatin, idan kuka dawo daga arfa, za mu ji bayani kan mecece arfa da sabanin malakatan arfa, aka samu sunan arfa. To amma lafazin arfat sai aka ce arafatin. Asali arafat wato suna ne wanda ke alam ne na mu'annas. Idan alam na mu'annas ya zo no sarf, wato ba a masa sarf, la yunawwan, ba za a ce arafat ba, ta ce arafat, amma sai ce arafatin. Duk Qur'ani kan wala ga akwai kasratain a wajen. To me yasa aka masa munawwan, aka masa irabi malamai suka ce saboda asasa ala wazn mu'minat muslimat. To itibarin asli da aka duba asalinsa, ba kala cewa alam bai suna ne na mace na wani guri, ƙasa ce mai suna arfa, ba kalli wannan, sai aka duba asali, sai aka ba da wannan amsa. Wannan menene, wato musulmi ne masu ilimin nahu suke kokarin
fitar da hukunce-hukunce na iya fasaha ta alkurani. Amma idan aka samu balarabe ne ba musulmi ba sai ce qur'ani ba daidai ba. An samu wanda suka faɗi wannan cewa a rafatun ai mun da sarki ce me sa aka mata ne. To amma shi wannan da san wanda kima ba to haka ya fatar alƙashin. Faturullah inda al-mash'ar al-haram wa bace Allah inda nan zarfiya ce, zarfiya makaniya wacce take bayani akan bagire. Al-mash'ar al-haram me ake da mash'ar al-haram? Malamai suka ce ita ce Muzdalifa dukkanin ta. Yanzu mutane masu waya irin sun dawa da wayoyin nan masu hawa sama, kana shiga Professor Google www.google.com ka sanya masa al-Muzdalifa zai baka wata cikin sauki za ka sami ilimi sai dai albarkaci babu. Lakaran ka Professor yana bayani kana ganin wallahi in ma ya shirme ka san shirme in daidai ka sani amma ba albarka ne, ba albarka. Allah ya cire albarka. Sai ga yara an shekara 15 din su hakuri su masas saboda kawai sun samu mai cikin sauki. To kana so ga Muzdalifa kai gani, idan kana da irin tibin nan ta Saudiya lokacin ake hajji ta Muzdalifa yana da kyau ka ga irin gurin tun kafin Allah tabaraka ta baka damar zuwa. Akwai wanda suka ganin kawai sallar tarawihi amma da ya je umra ko aikin sai ji shi kamar da mai ya saba kamar ka saba. To Allah kai wannan guri, Allah sa mu dinga zuwa ko da yaushe. Wasu malamai suka ce abinda ake nufi da al-mash'ar al-haram wani dutse ne a gurin, kamar da ya zo a cikin sahih Muslim hadisi mai raba 218 daga hadisin Jabir bin Abdullah Allah ya kada gare shi da babansa da ɗansa lokacin da ke bayanin hajjin ma'aikin sallallahu. Wannan hadisi na Jabir bin Abdullah shine umda, wato hujja ce babba kuma ya kona hadisi tsawo wajen bayanin aikin ma'aikin sallallahu na aikin hajjin sa. Imam Muslim ya rawaito shi, wanda Muslim ya kawo shi mai tsawo hadi. A cikin ke cewa sallallahu ya tawo daga Arfa sai da ya zo Muzdalifa. A nan Muzdalifa ya sallar magariba da isha da kiran sallah daya da ya kama wani. A gwada ya kwamuna yadda ake matafiyin ta ya kasar kiran sallah daya sannan ya kama guda biyu. Idan za ka sallah guda biyu, sallar magariba za ka yi uku, isha ka yi biyu. Sannan a sallar bai tasbihi tsakaninsu kamar za ka tafi Kaduna ko za ka tafi Kura, sallar magariba ta kama ka sai ka haɗa magariba da isha ko azhar da asar. To idan kai azhar da raka'a biyu ba a bukatar kaje astaghfirullah Allahumma anta salamu minka salam, kai matafi ne Allah ya dauke maka tashi a tare kama ka kawo da asar cikin gara ba Allah mu gode maka. A sallam a wajen aikin haji bai yi ba, me ya faru? Tun mattaja sai kwanta bai wuturi ba. Saboda malaman da suka ji Allah bai taɓa barin wuturi ba a tafiyarsa fi illihi wa tarhalihi anan sai suke shi. Wato saboda muhimmancin wutar sallah ya kace na wuturi ko da yaushe da Madina yana wurin, amma aikin haji a Muzdalifa ba ce ya wuturi ba sai wanda sallallahu alaihi wasallam bai tashi ba bai kiyama laili ba. To amma a cikin sai ga mutum dan kan ba addini to ya zo aikin haji a sallan bacci shi ma tashi zai laili a daren Muzdalifa. Ni na gani kai abin da Annabi shi fa kai tunda shi ne aka aiko shi kuma ke nuna wanda za yi lallai shi bai kiyama laili ba ya haƙura, to gama da haƙura ya ta ibada. Ya tabbata a sallama har sai da alfijir ya sannan ya tashi ya sallar alfijir a lokacin da gari ya fara haske, a lokacin da aka yi kiran sallah da ya kama. Wannan fararracin sunniya muhimmancin kiran sallah da ya kama musamman idan jamu babu laifin kan biya a duka daji kai kadai ba sai ka kira sallah ba sai ka ta da ya kama. Damar al'adhan i'lan to announce sanarwa to kai kadai ne ba bayan kana so a zo sai ka hayya ala salah hayya ala falah sai a zo. Amma ko wani hadisi wanda Imam Shukani ya kawo shi a cikin al-Al-Qad, hadisi ne inda Abu da ya rawaito shi da Ibn Majah. Wani bawan Allah ya mutu aka yi mafarki a ganin shi ya shiga aljanna. Aka ce wani ya ga shiga aljanna ya ce yana jin da ya zo dan sahara ce wata fala ya kasa ta kama, wato ya jinji da ubangiji fadin Allahu akbar ji da ubangiji. A duk lokacin da kan bace a guri duwatsu bishiya za ta maka shaida ranar gobe kiyama. To a lokacin da ba kowa akwai al'adu, a lokacin da ba kowa akwai aljanu musulmi ta ko kafirai, to ka girgi da dutse da bishiya ka ta Allahu akbar alkhairi ne da wanda ya samu shiga Allah ka ba mu aljanna.
saboda haka an sallam ne sallar asuba ya hau dabbarsa a kasuwa sannan ya tafi al-mashar al-haram wurin da ake magana da kai an suka ce dutse ne an sallam ya zo mashar al-haram fastaqbala al-qibla wannan ana ga maka idan ka zo aikin haji a Muzdalifa ne zaka ga wato in ka waye gari ranar babbar sallah kin yawmul hajj al-akbar ranar 10 ga wata wata ka sallah asuba ci abinci wani ci abincin ka a sallam yayi sai ya zo ya kan dabbarsa ya kalli al-qibla ya zo mashar al-haram sannan ya dinga ambatan Allah ya dinga addu'a yana kabbara yana hailala yana jinjina ubangiji yana faɗin la ilaha illallah Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila a ranar sallah kenan bai guje mana haka sai da gari ya fara haska ran da mutu sunan sallallahu alaihi wasallam to wasu malamai suka ce faɗin sa hatta ata muzdalifa har sai da zo muzdalifa sannan faɗin sa hatta ata mashal haram har sai da zo mashal haram alama cewa muzdalifa da mashal haram guri daban-daban alhamdulillah a yanzu bayan kaje Saudiya din za samu signboard muzdalifa in ka shigo ciki za ka katiri ne akwai gadoji akwai hanyar jirgin ƙasa akwai hanyar masu kwana ƙasa akwai matafiya hanyar musha in ka gangaro wani wadin shine wadin muhassar a nan Allah ya hallaka abara asalin ce in ku zo wajen gaggawa ku daga kai wajen shahar daga mashal haram sai shiga mina za ka an samu gabo da al-mashal haram gabo da entry to mina da suna rubuta hausa sun fara rubuta hausa alhamdulillah saboda mutanen mu hausawa sun fara wani muhimmanci a garin maka kuma haka ake so saboda haka alama cewa lallai mashal haram akwai muhimmanci tsakanin sa da mina amma dai zamu ce mashal haram yana cikin mina da kuma ta mai gurin an sanar ce wa muzdalifa kullu mawqif wato muzdalifa dukkanin ta gurin tsayuwa ne ba sai ka ga jama'a sallam ka makale da shi ba a ka ai tsayawa a nan gurin fadin sa tabaraka wa ta'ala fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wa ambaci Allah a gurin mash'ar al-haram me ka faɗa malamin sai talbiya tunda mutum yana sanye da ihrami ya ake talbiya labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik innal hamda ni'matu lak la sharika lak don suka ce abin da ake nufi a nan shine mutum ya hada sallah guda biyu sallar magariba da isha shi ma a bisa sabanin malami annabi sallam ya kasance da ya gangaro daga arfa bai da afattu min arfatin fadhkurullah to ya gangaro daga arfa me yake yana tafiya ba tafiya sannu ba ko ba sauri ya haɗe rike linzamu ka sai idan ka iya doki in ka rike linzamu za ka yana ka sake shi kana rike shi kai baka rike shi gaba ki ɗaya ba ya tafi a kan kuma ka sake gaba ki ɗaya ba amma idan ya samu fatuwa ya samu fili nassa bi ma'ana sai sallallahu alaihi wasallam sai tafiya saboda akwai jama'u gaban sa jama'u bayan sa sallallahu alaihi wasallam haka koya musu aikin haji duk abin da yake ba akwai tanta yana daukar bayani yana gaya mutane wannan bayar ka duba ruwan bukhari hadisi mai lamba 1666 mai hukuncin bacci a muzdalifa a yanzu saboda cikowar da aka hukuma saudiya ta ba da dama idan alhazai su gangaro daga arafa su wuce kawai mina asalin abu sallam da rana dare ya raba sai ce ya halaka wa tsofaffi da mata da yara su gangara mina daga nan su wuce masu ke to amma yanzu da an yi yawa sai ga mutane 2.5 miliyan sun zo aikin hajji a gurin ya yi kaɗan to sai aka ce wasu ba laifi su dinga wucewa wasu kuma su ɗaya to ina cikin mai son gangara sai gangara Allah cikin malam rahimahullah suka tafiya aikin haji da wani soja general ne a soja aka je alfa soja ne to amma da yake ya dade baya ɗaukar bindiga baya tsofoti idan aka zo aikin haji sai ba shi wahala aka zo alfa aka ji jiki ga kwanan mai najiya aka zo alfa sai aka zo muzdalifa Allah ne a gangaro da wajen AC babu AC sai ce malam ba za mu gangara bane zuwa Mina sai ce ai mata da tsofi za su yi ya ce ai in situation ba a wannan yanayi bukan biyar gari da su mai wanda ya ce za a iya ɗaukar su masu zama saboda yanayin da aka shiga tabbas aikin haji aiki ne duk mai karfi sai ya gaji ko ba aikin haji da illa ka tabbata kafa ka wallahi in Allah ba ka dama ka gwada amma na farko na san baka san gari ba a in ka sake koma ka gwada da kafa ka wato ka ji gardi sweetness flavor dan lafaz ya dace irin aikin hajjin sa
ya suka yi kai wannan aikin haji kai tuntube da dutse kai gura a sallam yake ba mu labari ranar arfa Allah zai ce wa'annan bayi na ne sun zo shu'san gobara kawai ka gashi masu kura to amma mutum shafafai da mai ihramin safari bat fuskar sa tana naso da maiko sannan ya fito daga mota mai AC tanti mai AC wace wahala ya sha ai daga AC sai AC amma ka shara kai gumi mar ka tuntube gashi kai kura hijabin ka ko kuma ce to ihramin ka ya datti ka ji kana dan warware kadan saboda Allah wannan abu ne mai ƙara imani amma babu laifi a ce ka zauna a wato diyafa malikiya akwai diyafa malikiya da su da su ba su wato ne ba a safara malikiya wato tafiya ta sarauta wato ana kira da suna wato majestic wato boys kenan ka tafi a first class ka dawo a first class ka sauka a cikin 7-star hotel mana nema kan nema Allah ya rubuta mana wato lokacin ba ka san ana cin haji ba kai ba wahala gama jiniya za ku dinga tafiya suna bude muku hanya duk inda ake gosulo ya yi wannan ko ya ayyuhal ladina amanu ku yi gaba to sai dai wahalar aikin haji babu amma ni'ima ta aikin haji da abinci mai daɗi da kwanciya a waje mai daɗi ko ka ambaci Allah to masha Allah Allah ka bar mu saka menene hukuncin bacci ko kwana a Muzdalifa a guje jumhurin malamai kamar da Imam Al-Qurtubi ya kawo a tafsirinsa sun ce lallai wato bacci a Muzdalifa ba wajibi bane to a bisa wannan daular Saudiya hukunci ta halatta mutane lallai su gangaro babu laifi to amma wannan gardin hada magariba da isha da kwana a wajen da tsaya a mashar haram har sai ran fito da wannan tasbihin da zaka da ambatan Allah duk sun wuce sun baka kamar sallah mutum zai yi Ibn Arabi al-Maliki a cikin ahkamul Qur'an shi ma ke cewa malamanmu suna cewa bacci a Muzdalifa ba rukuni bane aikin haji amma Sha'bi da Imam An-Nakhai suna gado da aikin haji saboda Allah ce fadhkurullaha 'inda al-mash'al al-haram umarni ne Allah lalle ku ambaci Allah a gurin mash'al al-haram to sai suka ce idan ya kasance ambatan Allah a wannan guri na mash'al wajibi ne dole bai halatta ya zo ka wuce ya za ka ambaci Allah a gurin sai ka kwana sai ce tunda abinda ma la yatimul wajibu illa bi fa huwa wajib an gane haka sau da aka suka ce amma malamai suka ba su amsa suka ce ai da aka ce inda mashal haram ba ambaci bacci ba ba ce ku bacci ba ba ce bacci ma wajibi sallallahu ya koya wa wani bawan Allah Aura ibn Mudarris gurakin haji da Mina da Muzdalifa bai ce masa ai bacci a gurin ba wasu malamai suna ganin kuma kwana a Muzdalifa wajibi ne idan ba kwana ba yujbaru bin dami za ka yanka dabba to amma a bisa wannan shi akwai maganar malamai a kai Allah tabaraka wa ta'ala ya maimaita wa dhkuruhu inda al-mash'al al-haram sanan wa dhkuruhu kama hadakum zikir ambatan Allah saboda me takidan ala ahammiyati dillah min tabaraka wa ta'ala sannan tabihan ala azmi ni'illah azza wa jalla sanan hadisi a jawo hankalin mutane fiye san girman ni'imar ubangiji da Allah ya yi wa bayansa wa in kuntum min qabli la min ad-dallin wa in kuntum fada ku kasance kafin wannan lokaci kafin musulunci kafin zuwa sallam wace daga cikin batattu malamai suka ce suwa yake nufi suwa manhumud dallun suwa batattu kuma ad-dallun min man fatan akan me malamai suka ce alal imani wa tauhid tunda batattu sun rasa imani ba tauhidi batattu ne sanan dallun ga Allah annabi Ibrahim yadda ya yi aikin hajji ba haka kwarin shawar suke ba lallai su ma batattu ne ya bisa hanyar annabi Ibrahim kuma ya raga ba aminat Ibrahim illa man safi hasa babu wanda zai kauce ga hanyar annabi Ibrahim sai wanda yake ya maidansa sha alƙashin aya ta gaba thumma afidu min haythu afada an-nas thumma taqtadi tartib sannan afidu bi ma'ana tahu ku gangaro ku dawo min haifu a fadar nasu ta inda mutane suka tawo sannan wasaghfirullah ku dinga faɗin astaghfirullah inna Allah ghafurur rahim nan inna Allah a jumla ce ta aliliya me ta aliliya me yasa za ku yi istighfari saboda Allah shine mai yawan gafara ko mai yawan
sa afidu min haythu afada an-nas. An samu sabanin malamai akan su ake nufi da wannan aya. Wasu malaman suka ce ana nufin ma'aikin sallan da Qurayshawa, saboda Qurayshawa sun kasance a kan jahiliya dan da Makka kuma fa amin za a tafi Arfa, ba sa zuwa Arfa sai su zauna a ina a Muzdalifa, wasu ayin gida su kuma baki sai su garzuwa na zuwa Arfa. Ya cikin Sahih Bukhari hadisi mai lamba 1520 قال حدثنا علي ابن عبد الله قال حدثنا محمد بن حازم قال حدثنا هشام عن أبيه عن عائشة تكجوا لاربا sun kasance da wanda suke bin tsarin addinin su suna tsaya a garin Muzdalifa, kuma sannan ana kiran suna al-Hums, wato falala ce suna da sharafi ake kiran laraba da wannan Qurayshawa kawai, wanda ba Qurayshi ba shi sai gangara zuwa Arfa, amma ba Qurayshi shi a nan Muzdalifa yake zama. Sau da haka a nan da musulunci ya zo shi Allah ya mutu a sallam lallai ya wuce zuwa ga Arfa. Sun tsaya suna mamaki a sallam zai wuce Arfa ko ba zai wuce ba, sai su ga ya wuce Arfa. Ba a saba mai adatin jahiliya. To yi sa wannan ayar take magana ga suwa tun mu afidu min haitu afada nas. Ya ku Qurayshawa lallai ku tawo ku gangaro yadda mutane suke gangaro a yanzu. Wasu malamai suka ce abin da zai nufi annas anan annabi Ibrahim alaihi salam. Ya ku Qurayshawa ko ya ku mutanen duniya afidu min haythu afada Ibrahim khalilur rahman. To shi yayi da ya fito daga Mina ya zo Muzdalifa, daga Muzdalifa ya zo Arfa, daga Arfa ya dawo Muzdalifa, daga Muzdalifa ya shigo Mina, daga nan ya wuce dakin Allah. To wasu malamai suka cewa akan me za a ce nas, bacin nas suna ne na jama'u halitta mai yawa jami'i ce, sannan kuma annabi Ibrahim shi kadai ne. To Imam Tabari ya ba da amsa cewa larabawa suna da wannan usulubi, su amfani da lafazi na jama'a mai yawa sai su amfani da mutum daya, kamar da Allah ke cewa alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lahum fakhshawhum, alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qala lahum an-nas, kaga wanda mutane suka ce musu, asali mutum ɗaya ne ya fara. Wanda ne faɗi wannan magana ana kiransa Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i, shi ba da kalmar, amma sai ka ce an-nas bi itibar da ya faɗa abokansa su ma sun bi wannan ra'ayi. To babu laifi ka amfani da lafazi na jama'a amma ka nufin mutum ɗaya. To ala kulli hal lallai shari'a musulunci ta tabbatar bai kamata a dinga abubuwan jahiliya ba, kuma abin da ake so shine idan mutum ya samu kansa a gurin ya je Arfa ya irin ma'aikin sallam da kuma Khalil Ibrahim. Wastaghfirullah, hakika Allah tabaraka ta'ala ya bada umarni wajen yau istighfari, musamman mu masu yin azumi, mutum inda hali ya dinga istighfari sau 100 sau 70 kai da haka dama ce Allah ya baka. Wannan damar ta yi ba ta sake maimaituwa ba, ta yi ba ta sake maimaituwa gare ni ko gare Allah ya dinga samu da yana yawan istighfari, yana yawan salatin annabi, yana yawan hailala, yana takbiri, yana tahmidi, yana tasbihi, dama ce Allah ba. Allah ka samu dace. Za mu ga saboda muhimmancin istighfari sallam da ya zo kacin rayuwarsa, Allah sai kuma suratul nasr, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinil afwaj fasabbih, kai tasbihi. Sannan yace wastaghfir, aga duk falalaci in ka zo rayuwarka. Yasa nake ganin wasu Allah banis suna yara shekara 15 16 20 30 su sa ƙananan kaya ba ruwansu da sallah, suna zuwa 50 da su rago tarbi sai a fara sa hijabi. Nace Allah za a yi wayo kenan. To kai wannan aya ce da duba, wallahu ta'ala alam. Sannan annabi Nuh alaihi salam lokacin da Allah sai ta shi daga cikin ruwa ya addu'a shi ma rabbi firli wa liwalidayya wa liman talabaka mu'minan wal mu'minina wal mu'minat. To mutum idan ya samu falala ya dinga istighfari, yana roƙon Allah ya masa gafara. Sannan idan muka duba wannan aya wastaghfirullah, yawan ambatan Allah falala ce babba. Sai na Abubakar a cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito lokacin ya ko ba ne gaggawa na saka a hadisi mai lamba 834 wanda ya zo a cikin sai Muslim na Imam Nawawi, hadisi wanda yake mujallal 17 shafi na 28. Ita ma ya sallam allimni du'an ad'u bihi fi salati. Wannan addu'a an santa amma falala gare ta saboda matsayinta. Suna bace ya Rasulullah ko ya min addu'a da zan dinga roƙon Allah a cikin sallah. Wace addu'a ce kun ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran
wannan karshen kaskantar da kai kenan. Ya Allah na zalunci kaina zalunci mai ɗimin yawa. Sannan wa ya yaghfiru dhunuba illa anta, ba mai gafarta zunubai sai kai, faghfir li maghfiratan min indik, kai mun gafara da wata gafara daga wajenka kawai, warhamni kai mun rahma, innaka antal ghafurur rahim, hakika anta kai ne Allah al-ghafur mai yawan gafara, ar-rahim mai yawan rahma. Ya dace da fadin sa inna Allah ghafurur rahim, hakika Allah tabaraka ta'ala shine mai yawan gafara mai yawan rahma. Za mu tsaya nan, abin da aka daidai Allah ka ba mu lada a ciki, ka hada mu a cikin ladan, abin da ka kuskure Allah ka mana afwa